Was good, brother. You're supposed to the honeymoon by now. Why? What's up? Those days, the house. Congratulations, my brother. 2-star general, Alex. 2-star general. Capacity for one. Muhammad Sani shine waliyin yarinya, waliyin Safira. Ya yadda ya ɗauki auren Safira ya danka da wakilin shi zai kai Muhammad. Jama'a mun shaida wannan? Sai mataki na uku ya batun sadaki. Ka yanke mishi ya biya nawa? 200,000. Malam ka biya da hannu na namika kuma kai maka asa. Jama'a shaida an yi sadaki 200. Wakilin ango ya ba waliyan amura Muhammad Sani kuma ya tabbatar cewa ya kafa. Ba a kan durawa ne. Jama'a kusan mun samu shaidu, mun samu wakili, mun samu kuma abin da ya mana aure ya riga abin da ya mana shi ne mu nan a matsayin shaidu muke. Jama'a mun shaida? Mun shaida ko? Ya Allah, Allah kai ne Allah. Allah kai kace ayi auren kuma kai kace ayi adalci a cikin ka. Ya Allah, kai ka daura wannan aure. Allah muna roƙonka. Ya Allah, kamar yadda ka daura wannan aure, ka sa wannan aure kasance unbreakable. Ya